Haba akramkumullah, haba akramkumullah. Me yasa har kullun kake kokarin zubar da kimarka da darajarka gare mu 'yan Najeriya? Matsayinka na malamin addini, matsayinka na abun koyi ga al'ummar musulmi, ciki da wajen Najeriya. Wannan abun kunya ne. Mara ma azzalumai baya, mara ma zalunci baya zalunci ne. To, ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon Allah madaukakin sarki wanda ka sani za a tunatar da kai akramakumullah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Kada ku karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci. 'Yan siyasar Najeriya, shugabannin Najeriya ta tabbata cewa azzalumai ne kuma waɗanda zaluncinsu ya bayyana a fili a ƙarara. Me yasa zaka ba da gudunmuwa wurin taimaka musu da harshe da ƙarfi da lafiyar da Allah madaukakin sarki ya hore maka? Akramakumullah, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ƙimarka da darajarka tana zubewa bayan kai uba ne, uba a shekaru, uba a ilimi. Akramakumullah, wannan ba daidai bane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. To irin wannan ne fa, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Yanzu kai da ka fito a cikin mu kake mara ma azzalumai baya wanda zaluncin su ya bayyana, kaga ka shiga fadin wannan ayan kenan. Ka shiga fadin wannan ayan akramakumullah. Wa wallahu yuridu zulman lil ibad. Inna Allah la yadhlim mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wa ma Allah yuridu zulman lil ibad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalimu. Duk waɗannan hadisan da waɗannan tarin ayoyin malam ka san su, ka karantar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace unsur akhaka zaliman aw madluman. Akramakumullah, ka bada gudunmuwa mu 'yan Najeriya cikin kunci da muke, kisa, zubar da jini, ka bada gudunmuwa wannan abun ya tsaya akramakumullah. Mara ma muslim tickets baya zalunci ne, wallahi zalunci ne, kuma Allah ba zai bar duk wanda yake mara musu baya ba. Mu dai ba ma san su, ba ma kaunan su, kuma muna fatan Allah madaukin sarki ya kawo mana canji. Ya Allah ka canza mana su. Ya Allah, duk wanda yake mara musu baya, ya ubangiji ka shiga tsakaninmu da shi, kowane ne. Mu dai ba ma san su, azzalumai ne kuma zaluncin su ya bayyana ƙararar duniya ta sani. Ba su dauke mu a bakin komi ba, ba sa kiyaye rayukanmu bayan mu muka zaɓe su, ba su ba mu kulawa, ba su ba mu magani, ba su ba mu magunguna a asibitoci, ba su samar da ruwan sha a gare mu ba, ba su samar da tsaro a gare mu ba, hanyoyi babu, wutar lantarki babu, kawai ta kansu suke yi da su da 'ya'yansu. Si bushasha su tara dukiya su ci a ciki da wajen Najeriya, shine ka'idansu. Amma abun kunya a ce wai malami uba a shekaru, uba a ilimi, shi zai zo yana mara ma waɗannan azalumai baya. Ya Allah ka shiga tsakaninmu da duk wani azalumi wanda zaluncinsa ya bayyana a gare mu karar da wanda zaluncinsa bai bayyana ba. Malami ne shi a cikin al'ummar musulmi, ko ko reverend ne a cikin kiristoci, ko ko gama gari ne wanda yake mara ma azalumai baya. Ya ubangiji madaukakin sarki, kada ka bashi dama, kada ka bashi abin da yake nema a duniya da lahira. A haka zamu dawwama rayuwar ba a bakin komi ba. Ran kiyashi shi yafi daraja, saboda wani lokaci ina za ka kiyashi da za ka iya kashe shi. A kashe musulmi, a kama, a ɗaure, a ci mutuncinsa, mace a kama ta, ai mata duk abin da, a keta mata haddi, a keta mata mutunci, a kashe ta. Haba akramakumullah. To mu dai Allah ka isan mana, Allah ka isan mana, Allah ka isan mana. Allah ka shiga tsakaninmu da duk wani azalimi, kowaye shi, shugaba ne shi, ko ko malami ne, ko ko reverend ne, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Ya Allah ka kawo mana canji na alkhairi, Allah ka canza mana waɗannan azaluman shugabanni dan girman ka ya Allah.
dan girman ka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.